kawai abu baye abu koyo baba ba hujja abu baye kawai ba hujja abu baye baba ne abu baye abu baye a daina sama zane yawa yawa abu baye ni dan faila ne babu boye kai kuma zan yi abu baye ko a gaban boye alli da ka kai ma baye wallahi ko kana so kuma ba ka so ko tai ma dadi ko kai tai ma dadi yes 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 shirya da biya ba jiya ko ni ga da ni ga siya da ban da muke yi show kai yi show ya ba kowa ya tsire na yarda da abun tara ne shi in san mutum mai ganda hannun shi na tasha da shaida tutar shi na ce a ga gobar da ni ga gobar shi ina ruwa bayan ko da kai na rage na yanzu Hey, ana gane da haure ya samu da ambara suka dere har su dace Allah to an dinga kai ali asaba kunna da fado mun dushan maida ya abadi da mashi da bibo hey aje gida da ali to shewa abadi tijani dan kusa kwale kan bade ka yanzu ya ta zai karge ya kada shan kama abu wanda ya sarka ba dan azaki ikon Allah dan da shi hey hawa kan mu ya kada Allah in an taba Allah na kira yin barshe to shewa karbadi shaure a sade da shi bushe adamin gidan saboda ka ba mai tsinkazarar da ka saka shi da yadda man daudaka shewa yan malaka kere a maza abin labari rado ba taura ne a san kaje kira alluri kai na aka so ba mai aka ce min wanda ya so ga da yazi duk wanda ya kika yewa kansa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah marhaba la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah marhaba duniya shi yawa duniya da shubara la ilaha illallah babu da bacar da babu mai sai ubangiji kai kada don farkon shiga aji duk wanda ya san da ake ce wanda miji Allah ka babu iko a cikin abin da ka da mu da shi don mara abu idan an baka da ci a cikin abinci mai raya tabbaci har ruyin magare ne san sa sauci to da mun ne muka yi mana rabuyi kake mun ci mu shafe su da mun a taimakon ka waje to Allah ka dade da aikin da kai kake bayi addu'a muke salati ya girman yadda kake wanda daga kai yake daga inda kake asali da safa cikin alƙawarin waye da adal wardin abudu da wuya ba da sa su ci gudu hey wuya da wuya ana jin gudu hey wadatu wari wuya da ke akai da sanibi tun a azal rawu mulkuma jama'a ku durkusa ku gaishe da fada ita ce ayyama da ake an gaba maza
mai tijaniya faila mun ka gambara mu da shehu baban shehu muka dogara ai cikin aminci muka furta sallama a zahiri da gaibiya Allah ya barhama nace ina masoya daga sashen al'umma to ayo makallo ya gargata sama kai da kaji a ce masu da'ida idan cikin muguntun Allah da shi yake kai mun da zauna muke zaga duniya ma barban da bai da tarba waɗanta bai gwada ya yi shi bai iya ai kurman dutse ya girma barkata ina samarin baira ku ɗaraniya hankali ya waye sabon dabara yanzu ne ma muka fara bambara ke cikin abin da ya zubo da ruwa mun wanke da ci dayima ya ba faɗi a kan titin koyan duniya ba sun zuwa wucin wuce mace a cikin shawar hamba razumi ya razumi da ci ne mu yadu ga mu yadu ga mu yadu ga mu yadu wuce ƙorani ga mu yadu ga mayu mu yadu ga mu yadu a ga mu yadu a ji mu yadu a ji mu yadu tafi da mu wali kai mu yadu in ka kai mu yadu ka ce da su wali kai ka zo da mu wali a ba mu yadu a ba mu kuwali mu so mu yadu mu bi mu yadu gaba da ku annabi madadi da ku annabi madadi salamu alaika razumi sai mu zikiru ya ma duwaru wani tambarin sayadi ya doso ne jasadiya ai ana kiran Allah da jari dusun fanni Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah mune yan Allah dadi la ilaha illallah zikiri akaka yan Allah Allah san Allah yan Allah yan Allah yawa mu ne yan Allah da ni huwa hey to washa shi da ya zali yarba ila ga wusi ubai da bare ai girgi haka za a yi da gaske ne ware an yi gini to masu gudu sun gudu yau maganar ba karka bayyana karka bayyana in ka gani karka bayyana a ji Allah zuciya kai aikin ka bar naka kai aikin ka bar nasu kaga wani ya saba kalli kanka malanci da kanka karka zagi kowa karka cuci kowa karka zalunci kowa in ba haka ba adana ta yi gini da ya tsara mana can azaliya sunan mu ko adam ba a shari'in ka tambaya mu ne yan faida to shau Ahmad Tijja ana nan badin yake da abin da ruhi ya yarda da shi na dan fara kuma da mace ciki na saka da bani jinkita ba makamin sitira ana dai mai kamara wallahi
shehu baban shehu gidan ka da ke sabon salon kiɗa yaron baba da ce ban sabon salon kiɗa yaron sabon salon kiɗa la hawla wala quwwata illa billahi al-azim lam ko kama guru ya ilahi ka ce yarda da yadda mai yarda da ubannin kan adam da musanna ala banda wala sayyidul bashar la yawm al-ashar sahib shahr sabar alayhi wa sahbihi adada tur shamsu wal qamar na wanda ba da cikin abin da zo daga fara na ra'ayi da fara na wanda ta da fara sabbata da fara na darbo mai da shi da amma da da ciwar duyi da take kai ne da kai wada azaka da tabar ya ke daga shau amari da janda ina ga kawo mana kawo ga jirgi ba babba ta balancin